Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shiri na musamman, shirin da yake tattauna da 'yan siyasa manya da ƙanana da ma masu tasowa daga kowane bangare a cikin wannan jam'iyyun da muke so a daidai wannan gaba. Masu kallon mu ina farin cikin gabatar muku da wato bakon mu ayo wato Honorable Salisu Shehu mai koyar tsohon ciyaman Darmanawa kuma Dubuci Organizing Secretary taron lokan gama a wannan lokaci. Honorable mu ne maka barka da wannan lokaci a madadin tashar hukumar wato Alkairiya TV. Na gode, wannan muku fatan alkhairi. A kasancewar yanayin da ake ciki na kakar siyasa na shekarar 2023 da take gabato, akwai jam'iyyu daban-daban ga sunan sun fito birjik. Gaskiya ne. To ya jam'iyyar APC take a karamar hukumar Nasarawa wato Tarauni? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'at. APC a karamar hukumar Tarauni gaskiya alhamdulillah. Domin mutane tun ba sa ganewa har sun dawo suna ganewa cewa APC ta cancanci a jinjina mata, ta cancanci a shiga cikin al'amuranta, ta cancanci yadda ta taimaki mutane ita ma a yi mata taimakon da take bukata a ranar sakamako ya zo. To wane ne ranar sakamako? Za mu suka bayyana masu kallo. Ranar sakamako. To alhamdulillah kusan kowa ya san ranar sakamako. Ranar sakamako ita ce ranar hisabi na dan siyasa. Ranar hisabi na dan siyasa da muke faɗa ranar zaɓe, ranar da ɗan dangwala na gari zai je ya dangwalawa wanda yake ganin shine mafi alkhairi a gare shi. Wannan ranar ita ce ranar da nake maka magana yanzu. Wato idan zaɓe ya zo cewar a duba wato irin abubuwan da na alkhairi da ta yi a jihar Kano da ma karamar hukumar Tarauni, musamman jihar Kano in ka duba ma mu musamman mutanen karamar hukumar Tarauni gaskiya ko dawakin tofa bata kai mu morar wannan jam'iyyar ta APC ba, saboda ina da hujjoji. Menene hujjojin da nake da shi? Na farko kaga mai girma gwamna kafin ya fara wani babban aiki a Kano gada ya zo ya fara yi a dangi, wacce ita ce aka sa mata Abubakar Zakari Habu PA, wanda shine ciyaman ne yanzu na karamar hukumar Tarauni, wanda wannan bawan Allah gaskiya zakara ne wanda babu kamar sa mu a karamar hukumar Tarauni, domin gadar ma sunansa ce, kuma shi ya je nemo wannan aiki akalla na sama da naira biliyan 6 wanda aka zo a jihar Kano. Mu dai yanzu babu wata gada ma a Afirka gaba daya wacce ta kai wannan gadar. Mu a nan Afirka gaba daya gaskiya ba mu ganta ba, akalla hawa 4, wanda akwai wani guri daga cikin ma in ka je in dare zaka ce America kake ko a Ingila, kuma a karamar hukumar Tarauni aka yi ta. Banda kana ganin wannan ma kadai ya isa wato ya sa al'ummar Tarauni su zabi jam'iyyar APC? Bayan wannan kuma ina gaya maka akwai tituna manya-manya a karamar hukumar Tarauni wanda an kai shekara 20 ni dai da wayona da na tashi muna buƙatar wayannan titunan. Gwamnati ta zo akalla tun daga kan Kwankwasa, malam shekarau yayi, Kwankwasa ya sake dawowa, amma duk Allah bai ba su ikon yin wannan tituna ba, sai wannan ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam shine ya samu damar yin wayannan manya-manyan tituna a karamar hukumar Tarauni. Na ɗayan akwai CBN quarters na da ka sani na nan jikin Kwandila. In kaga gurin da duk inda aka ce karfe 6-7 ta yi na yamma baka isa ka bi gurin ba, kusan kullum sai an kashe mutum da ransa, an kwace man mota ko aje a kashe mutum a wani gurin a zo a hullar da shi a wannan gurin. Amma cikin yardar Allah gwamnatin Baba Ganduje da ta zo wannan aikin tuntuni an ma manta da shi. Masha Allah. To a matsayin ka akwai science secondary school wacce kaf karamar hukumar Tarauni ba mu da science secondary school. Ina maka sai gwamnatin Baba Abdullahi Umar Ganduje tana nan ya kawo ta gyaɗi filin bola modern science secondary school na Emirate din nan da ake na Kano Santara, ga ta yanzu a cikin karamar hukumar Tarauni ake mana. To ka gaya mun ko dokin tofa iya wannan banda wasu abubuwa wanda in zamu yi ne ina gaya ma akwai abubuwa da dama wanda Baba Ganduje ya karamar hukumar Tarauni muhimmai, wanda yan karamar hukumar tun ma ba sa fahimta, sun fahimta cewa tun da aka fara demokradiyya 99 babu wanda ya so karamar hukumar Tarauni irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To kasancewar wannan bayanai da ka zayyano da irin ayyuka daban-daban da wato gwamnatin APC karkashin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar a cikin wannan karamar Insha Allah. A matsayinka na ɗan siyasa, wasu hanyoyi kake ganin ya kamata wannan jam'iyya ta APC don kaiwa ga nasara, duk da cewar ga wa'annan ayyuka na san ba za a rasa gaskiya ne akwai hanyoyi da dama, kuma na ji daɗin wannan tambayar da kai mu. Na farko jam'iyyar APC kamar yadda na gaya maka in dai gurin aiki ne alhamdulillah
da ɓangaren ilimi ta yi ƙoƙari. Abu ɗaya ne ya rage jam'iyyar APC wanda muke bukata da an yi muna so a zo a sake riɓanya shi a jam'iyyar APC, shine kawai ya rage mana, wanda in Allah da muna yin wannan duk wani wannan mai kayan gwari ko wani menene wanda kake, ni na mamanta ma sunan nake, wannan duk ba za ka ƙara jin bayanin su ba in muka zo muka wannan abu. Musamman tallafi na 'yan jam'iyya ƙanana wanda suke ƙasa masu zaɓe. Kamar yaya tallafi ke? Na sana'o'i ma, kamar yanzu mai shayi, in ka je a harkar shayin zan da dama yanzu yanayin nan da aka shiga, buredi ya yi tsada, sukarin shi kansa ya tsada, ruwan ma yanzu babu, to duk inda ka je yanzu mai shayi ka samu tallafi kai masa na naira 20,000 ko 30, to in Allah ya yarda kamar yadda suke guri ne na taro, mu kan mu 'yan siyasa nan muke ji da shi, inda muke zuwa muke yada manufa a ƙasa, musamman inda masu zaɓe suka fi zama. In ka je kai tallafi 10,000 ce 20,000, wallahi mutane abin da ya rage kenan, ba su da matsala da jam'iyyar APC, kuma yanzu ma za su 100%. Wannan dai hanya ce wacce nake gani wacce ita za ta farfado da mu, kuma musamman kan education, yadda Baba Ganduje yake kyautatawa ilimi kuma ya zo yi ilimi kyauta. Allah ya kawo mana wani lokaci wanda jarrabawa an faɗi da yawa, ita kanta yadda muka dushi shekarun nan na zaɓe, gwamnati ya kamata ta yi tsari akan jarrabawan nan da mutane suka faɗi. Yanzu mu musamman nan ƙaramar hukumar Tarauni, akalla mutum sama da 570 da wani abu sun faɗi jarrabawa. To wani irin kira za ka yi ga wato ɗan jam'iyya ko ce ta gwamnati don ganin an tallafa waɗanda suka faɗi? Ni dai ina kira da gwamnati tun daga kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ɗan majalisar mu na tarayya Dambu mai hawa biyu, insha Allah Hafizu Kawu yana yi daman ya ƙara, da Habu ciyaman ɗinmu na local government, ɗan majalisar mu kuma na jiha, in Allah ya yarda ranar da gawuna za a rantsar da gawunan, Allah ya da tare za a rantsar da su, da Habu PA zai koma majalisar ta jiha. Duk wannan abubuwa na alkhairi da nake gaya maka karkashin Habu Zakar Habu PA aka yi mana su a karamar hukumar Tarauni. Za mu so honorable ka bayyana wa al'umma cewa irin mahimmancin ma da ita kanta jam'iyyar APC da take da shi, domin su ƙara gargajiya da cewa ya tabbata lallai su zaɓe ta. Alhamdulillah, jam'iyyar APC tana da muhimmanci a gurin talaka sosai. In ka zo ka ɗauka, zan ma faro maka daga sama, tun daga ƙasa. Lokacin da aka karɓi mulki a hannun Goodluck, in dai mutane za su yi wa jam'iyyar APC adalci, lokacin da aka karɓi mulki a hannun Goodluck, ko zama kake a cikin unguwa irin 'yan majalisa, ba ko zo zai zauna a kusa da kai, wallahi tallahi firgi wannan zai kalli wannan zai, in hira kuke ma sai kun canja, saboda rahin zaman lafiya na gari, ba ku san waye da zo gurin ku ba. Rashin kwanciyar hankali na gari, ba ku san waye da zo gurin ku ba. Wallahi kusan kullun a makotan mu sheka, wallahi kusan kullun kwana ɗaya biyu sai an kashe mutum, za a ce an je gidan wancan an bindige shi, gobe an je gidan wancan an bindige shi. Amma tun da Janar Muhammadu Buhari hau, ko tashin ban ƙara ji a Kano ba. Mutane ya kamata su duba irin wannan al'amura, su ƙara zaɓar jam'iyyar APC. Haka Baba Ganduje a Kano, shi kansa duk wani abun alkhairi da ka sani, ilimin nan kyauta ma ba ƙaramin abu bane. Banda unguwanni da aka tsatsaga, aka yi tituna, aka je aka yi bohol, aka je aka yi duk wasu abubuwa na alkhairi da ka sani a ƙaramar Kano, Baba Ganduje ya yi shi. Abin da ya kamata ya taba da abin da bai kamata ya taba ba, duk sai da ya yi shi. Albashi a kan kari ake biyan mutane. Saboda haka abubuwan da Baba Ganduje ya yi, da 'yan majalisar mu na tarayya, da ɗan majalisar mu na jiha Sabo, in Allah da Dambu mai biyu, ciyaman na karamar hukumar Tarauni, yana hawa bai fi wata 3 ba akan karamar hukuma, watansa 3 a karamar hukuma, yau mutane mutum 1000 tallafi, irin wanda nake gaya maka, mutum 1000 ya musu tallafi na naira 10,000, mutum 1000 sai da aka ba su naira 10,000 a karamar hukumar Tarauni. Ba mu sanya aka ya samu wannan kuɗin ba, ya zo kawai sai gani muka ana tallafa mutum 1000 a karamar hukumar Tarauni. Saboda haka wannan ma abun alfahari ne, wanda yanzu muna roƙo ga shi shugaban karamar hukuma ya sake waiwayo irin wannan abun da ya, har yanzu mutanen da ya tallafa, akwai wata mai awara da na sani, yanzu na gaya maka har auren yarta ta yi watan da ya wuce, take gaya mu take a ƙarƙashin wannan tallafin take cewa in masa godiya. Kaga ga abin da wancan tallafi ya zuwa yanzu, ƴan ƙarama abin da nake, akwai mai ƙosai, ita ma haka ta ce a yi mata godiya. Irin wannan akwai mai shayi, shi ma gashi nan Muhammadu muna tare da shi, shi ma ya ce a yi masa godiya, domin wannan abu ya ɗaga shi sosai kuma ya tallafa masa. Saboda haka APC a jihar Kano, kuma mutane APC ta taho da abubuwa na alkhairi, wanda yanzu in dai ka sake ka je ka zaɓi wata jam'iyyar,
to fa komai ya dawo baya. To zan so ka bayyana masu kallon irin alkhairan da jam'iyyar APC ta rungumo wanda za ta kara al'umma. Alhamdulillah, yanzu kamar a ƙasa ka san kwanan nan ai shi jiya ma ina jin Buhari ya dawo daga France, to magana ake ta bututu na gas daga France akalla yake ta kasashe sun kai guda 10 zai zo Najeriya, wanda in ya zo Najeriya yanzu gas duk keji ɗaya ya kai naira wajen 600 ko 700. To duk inda Allah ya sa wannan gas ɗin ya zo Najeriya, to wallahi wannan 600 ko 700 za ta dawo naira 100 ko 150, ta yi tsadar duniya 200. To in ba APC ba, tun yau shekaran mu wajen 21 ko 20 muna demokuraɗiyya a Najeriya, wanda ko yaro ka haifa ɗan shekara 20 mai bi karanta ya gama secondary university yake kokarin tafiya balantana Najeriya. To ba wanda ya zo ya kwatanta mana wannan abu sai Janar Muhammadu Buhari. Yanzu hanyar jirgi ake ɗaukowa tun daga Abuja ko Lagos za ta je har Niger, wanda aikin kuma ya yi nisa. Tun da aka fara demokuraɗiyya waye ya zo ya kawo mutane wannan saukin? Duk yanzu abubuwan da yasa ake ta kokari kenan, yan adawa suke ta kawo hanyoyin targado. Wutan nefa da zan gaya maka, wutan nefa tun da Buhari ya hau da baka san ka sai wani gas ka kunna a injin ka ba, he a wannan shekarar muka fara samun matsala. Kuma yan adawa su suka je ka matsala, domin Neja in ka je ka duba gurin aka je aka sa bom inda wutar take nan aka je aka sa, duk ita take kawo mana wannan matsalolin. Wanda kuma shugaban kasa yana nan yana iyaka kokarin sa ya ga wannan abun an huce gurin. Ita kanta inda ake aikin wutar ana can ana yi a ga Najeriya ma tana da wuta ta kanta, wanda in Allah yadda za a zo a huce wannan gurin. To yanzu Allah duk inda ka je ka zaɓi wani sabo zai dauko, kuma yana zuwa ma wancan abubuwan da yake wallahi ya dina. Titin Maiduguri nan da ake yi tun yaushe ake, waye zai fara shi? Mutum ne suka zo suka gama gwamnatin, amma gashi nan Buhari daga hawan Buhari, yanzu daga hawan Buhari ka je ka duba daga Kano zuwa Maiduguri sai tarihi. Ka je ka ga daga nan Kano zuwa Katsina zuwa Daura ya zama tarihi. Abubuwa da dama ga su nan na ci gaba ana ta yin su a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Haka a jihar Kano mai girma gwamna ya zo ya yi ilimi kyauta, an tallafa wa ilimin, an ɗau matasa an kai su ƙasashen waje karatu, an ɗau waɗanda suke da ƙananan ƙarfi masu ƙananan sana'u an taimaka musu, masu tukin adai saunan an taimaka musu, masu faci an taimaka musu, masu sana'o'i an taimaka musu kala-kala. Wannan gadar da ake yi ta dangi ita kuma ta zo ta danna ta rawo. Haka ita ma da Afirka babu irin gada da ake rannan kuma ni na sani rannan da na bi fita zan yi da nasa ta inda zan bi. Haka yanzu a Kano kana dan kanan ma in kai wasa zaka je ka shiga wannan gada ka rasa ina zaka fita, kamar a Abuja kake ko a Ingila ko a Germany. To honorable Salisu, wani irin kira za ka yi ga su gwamnatin kanta zuwa uwar jam'iyyar domin ganin an kai ga nasara a wannan zaɓe da ake? Alhamdulillah, akwai hanyoyi a ɗan ƙaramin sani na siyasa da nake ganin duk da dai Allah ya sa manyanmu suna da hangen nesa, suna iyaka ƙoƙarinsu yadda za su yi takilin ɗin abubuwan, kuma sun ma yi takilin ɗin wasu abubuwan, an samu sauƙin abubuwa da dama. Amma akwai abubuwa wanda za su ƙara mana karsashi, za su ƙara mana jin daɗi. Kuma jama'a daman APC ba wai jama'an ne ba, tana nan da su, kuma har yanzu jama'a a ƙasa in kaje yan mutane ana son APC. Kawai abin da ya rage a motsa mutane shine kamar yadda na gaya maka tallafin nan, tunda kowa ya san yanayin yadda rayuwa ta koma, duk duniya an san yadda canji ya samu na juyi, ga yadda muke ta samun tsadar abubuwa, tsadar abinci, tsadar wani abu wanda kuma ba laifin gwamnati bane. Duk duniya wannan abun global warming, tun daga kan corona din nan aka samu irin wayannan canjijjikan abubuwa suka yi tsada, kasuwanci ya durkushe, duk mun samu wannan matsalolin. Yanzu ne ma yake dan dagowa. To saboda haka mutane suna cikin wani hali, suna buƙatar tallafi ko yaya yake. Kana yin wannan wallahi wata jam'iyya me kayan gwari ma ba za a sake magana ta ba, balantana wani al'amari. Wannan abu APC jama'a ita suke yi, kuma hajji ba har gobe ina gaya ma in dai an sa zaɓe da na izinin Allah APC ita za ta lashe zaben jihar Kano, ita za ta lashe zaben Najeriya gaba ɗaya in Allah ya yarda APC, domin mutanen Najeriya suna yin APC, kuma mutanen Najeriya 'yan halak ne, kuma za su rama halak da halacci. Da haka gwamnati muna ba ta shawara a motsa mutane, a fito da tallafi wanda za a yi matasa mata, musamman zaure shi ma da aka zo aka zaɓe shi a Kano Santaral ɗin nan yana iyaka ƙoƙarinsa tun yanzu yadda yake motsa jam'iyya. Kai ni na faji daɗi saboda 'yan takarkarin da muka zaɓa yanzu a APC mai gida ba 'yan takarkarin yarwa ba ne. Yanzu ka zo ka ɗauko Kano Santaral ka ɗauko zaure ɗin nan, wannan mutumin arziki ne. Tun kafin ya hau sanata
ka duba irin kuɗin da ya ringa kashe wa jihar Kano akan kansa, motar kwana-kwana ya je tallafa, ya ce ga wannan saboda gobara in ta samu ko wani tsautsayi in ya faru irin wannan, da ya ɗauka ya bawa jihar Kano ba guda ɗaya ba guda biyu ba, ya bayar wasu muhimman gurare aka sa a Kano domin su tallafa. Wannan aiki ne na gwamnati kuma shi ma ya ga ya yi ba komai bane, yi sa muke tunanin wannan mutumin in aka sa shi a gaba jihar Kano ta zaɓe shi, in Allah da za mu yi sanatan da ba mu taɓa yi ba. In ka zo ka ɗau Kano ta arewa, sanata Barau Jibrin, wannan mutumin arziki ne. Ko Kano ka bashi shi ma Allah da wannan mutumin zai iya kawo ta da Allah, domin mutumin nan dan siyasa ne kuma mai taimako ne, jajirtacce ne. Ka da wannan mutumin shi ma gaskiya ba karamin abu bane a Kano. Haka in ka zo ka dauka Biriga, shi ma mutumin arziki, mutum ne kuma jajirtacce, wanda bangaren sa Kano ta kudu shi ma yayi ayyuka da dama, wanda in ka zo ka duba shi ma yana alfahari da wannan ayyukan. Allah da mutanen Kano ta kudu ba za su bijire masa ba, balantana mu karamar hukumar Tarauni. In ka zo ka dau Hafizu Kawu mutum ne jajirtacce kuma dan siyasa ne, jarumi, domin Hafizu gaba ɗaya yanzu shekararsa ba ta fi 2 da rabi ba, amma an kaje kaga aikin Hafizu Kawu wanda ya shekara 8 ma bai kamo shi ba a yanzu. Domin ni kaina a mazaɓata ta Darmanawa ya yi aiki na kilomita 8, wanda duk da Allah ya sa kowa ya san yanayi na kwangila, dan kwangila abin da ka bashi in ya kare to kokari yake ga ka kara masa wani abu domin ya zo ya ci gaba. Kuma ita tsari na gwamnati in ta bayar ita ma kudin nan jira take sai sun zo ta kara turawa. Wannan abubuwan ne kawai tsaye da aikin, amma yanzu aikin sa yayi nisa a dan tsinke, ya shigo Darmanawa ma. Daga nan kuma Sallari zai faɗo unguwata da nake ciki yanzu, tunda muke ba wanda ya taba shigo Sallari, babban layi na Sallari da zai zo har ta kofar gidan sanata Aminu Abba za a sa mana kwalta a nan gurin da izinin Allah, kuma da dare na left and right, kuma Hafizu Kawu Tarauni shi zai mana. Haka Abubakar Zakari shi ma Habu PE shi ma tsohon dan majalisa, lokacin da ya yi majalisa ina gaya maka titin da yake a Sallari tun 99 muke kokari a shi, kowa ya san Sallari baki ruwa. In mutum ya je bunan gurin da motarsa duk tsadarta, in Allah ya dawa ya gari ko caka ce zaka bashi kudin wannan motar ba zai sake biyo nan gurin ba. Shi ma yanzu wannan titin ya zama tarihi daraja Habu Zakari. Muna nan da asibiti tankame mai a Sallari, wanda Habu Zakari ne ya zo ya gina shi iya Sallari, banda Darmana, banda Ɗanɗanke, duk karamar hukumar Tarauni ba inda Habu bai aiki ba. Saboda haka waɗannan mutane da muka tsayar a jam'iyyar APC mutane ne jajirtattu, kuma in Allah ya da muna tawassali da Allah, muna tawassali da ayyukan da suka yi. In Allah ya da mutanen karamar hukumar Tarauni ba butulayi bane, za su zaɓo waɗannan mutum biyan Allah da kafin karfe 12 na rana mun cinye zaɓen mu. Wata mai kayan gwari tuntuni mun mata fintin kan. To honorable, duba da irin wayannan nagarta da ka lissafo da kuma yan takarkarin da ka tsayar a wato jam'iyyar APC, wani irin kira za ka yi da al'umma cewar su fito su zaɓi jam'iyyar APC a ƙarshe kenan? Gaskiya ina kira da jama'ar jihar Kano su duba, su kuma sa sikeli, kowa su auna shi su ga me yayi, su yi tawassali da wannan ayyukan da suka yi, su sake zaɓar jam'iyyar APC. Domin in dai za ka zo ka duba kaf jihar Kano tun da muka fara siyasa babu wata jam'iyya da ta zo ta yi rabin abin da jam'iyyar APC ta yi. Na biyu kuma, bayan Baba Ganduje ya riga ya gama abubuwan alkhairinsa, sai ya ɗauko mutumin arziki wanda kowa ya san Nasiru Yusuf Gawuna. Kaf jihar Kano sai da ya ciyaman ɗin Nasarawa sau 2, shekara 8 yana ciyaman ɗin Nasarawa, kuma har yanzu irin ayyukansa ne na alkhairi yasa mutanen Nasarawan nan suke son sa, suke kuma kaunarsa. Kaf kuma jihar Kano ba shi da abokin fada, ba shi da abokin rigima, kuma mutumin arziki ne wanda tun da aka san shi ba shi da abokin rigima. Saboda haka jihar Kano in ta samu Nasiru Yusuf Gawuna, in Allah ya yarda zai zo ya dora akan ayyukan da mai girma Ganduje yi, kuma zai ninka. In Allah ya yarda muna masa kyakkyawan zato a jam'iyyar APC. In Allah ya bashi wannan gwamnati ta jihar Kano, mutumin arziki ne kuma jajirtacce ne, ma'aikaci ne. In Allah da zai fidda jihar Kano daga cikin kunya. Akwai wanda yan rakiya wanda suka rako wato honorable Salisu Shehu Mai Oil, wanda zai bayyana su da sanin shi. Akwai honorable Ibrahim Rabi'u Tarauni, sakatare na karamar hukumar Tarauni na jam'iyyar APC, shi ma yana wannan guri. Akwai Muhammad Aminu Ilyasu SA na mai girma Abubakar Zakari na karamar hukumar Tarauni, shi ma yana wannan guri. Akwai DJ Nasir Alaka, shi ma dan jam'iyyar APC ne a Sallari, shi ma yana nan gurin. Akwai honorable Naziru Usama, tsohon ciyaman na Yariyar Arewa
shi ma yana wannan guri. Akwai Awwalu Sale Bawo kenan Sallari, shi ma yana wannan guri. Akwai Muhammad Sani Dogo mai shayi Node Show, shi ma yana wannan guri. Akwai Shehi mai faci na nan bakin ruwa, shi ma yana wannan guri. Akwai Suleiman Jafar Daurawa, shi ma yana wannan guri. Akwai Shehu Matsayi, shi ma yana wannan guri. Akwai Malam Salisu Malam Idris mai faci, shi ma na bakin ruwa, mai facin keke, shi ma na bakin ruwa yana wannan guri. Akwai Bala Injiniya bakin ruwa, shi ma yana wannan guri. Akwai Ahmad Aliyu PRO na Darmanawa, shi ma yana wannan guri. Akwai Aisha ta Adamu Mustapha tsohuwar Umar Lida ta Darmanawa, ita ma tana wannan guri. Akwai Maimuna Sha'ibu Sallari Umar Lida ta Chafta, ita ma tana wannan guri. Akwai Mahmud Ahmad Sallari yana nan. Akwai Hassan Abdullahi Ajanda yana nan. Akwai Shehu Umar Chara. Akwai Ofisa Furo Kumbotso. Akwai Sani Garba Hotoro. Akwai Baba Bello Balance. Akwai Aminu Garba Aminu Gara Sallari shi ma. Wa'annan su ne 'yan rakiyar da muke tafa da su. To dukansu muna yi musu godiya kuma Allah ne ya lafiya. Amin. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ne da wannan da ya shi. Bissalam. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Na gode.